Sabuwar waƙar labari na Kilishi ta kashe ɗan raba gardama. Kai tsaye wannan waƙa dai a by Naziru Sarkin Waƙa, inda a yanzu haka sai ku biyo ni domin ku ga wata babbar cakwakiya da ta faru bayan ganin wannan babban ibtila'i da ya faru. Domin dai mun ga irin yadda fuskar raba gardama ta cicciko da hawaye yake kokarin kaiwa Kilishi duka, sakamakon yau kwata-kwata kwana uku kenan da zuwa gidan Presdo ya karɓo wannan ɗan bayan Sumayya ta yaye shi. Bayan ya kai sa gidan sarki ne, Kilishi ta yi amfani da wani yaro wanda bafada ne a gidan sarki, shi kuma yaron ya yi amfani da wannan dama na tayin manyan maƙudan kuɗaɗe da Kilishi ta mai, ya sa wa yaron guba a cikin madarar da yake sha. Haka mutane dai suke ta zargi akan abin da zai faru a shirin labari na ɗin, da haka kuwa a yanzu sai ku biyo ni domin ku ji yadda wannan waƙa ta kasance tare da yadda waƙar ta yi daɗi. Sannan muna tafi da wata cikakkiyar sabuwar waƙar bikin Jito. Amma dai kafin mu kawo muku duka yadda cakwakiyar take faruwa a shirin fim ɗin labari na ɗin, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Akwai babban rikici a cikin shirin fim ɗin labari na bayan bayyanar story wanda yake bayyana yadda Kilishi ta kashe ɗan gidan raba gardama wanda ya haifa tare da Sumayya. Wannan jaririn dai idan ba ku manta ba a na satin da ya wuce mun ga irin yadda raba gardama ya je gidan Sumayya domin karɓo shi. To a nan ne dai suka ɗan tattauna, a ƙarshe dai aka bashi jaririn ya to da shi gidan sarki. Mutane abin da suka tafi yawaita zargi tare da tunani a nan shine to bayan raba gardama ya kawo ɗan gidansu na sarauta, dan ba zai wuce kwana uku ba za a sa mai guba a madarar shi domin ya sha ya mutu. Domin kuwa Kilishi a wannan gabar ce za ta samu da zazzafar damar da za ta iya kashe ɗan bayan ya baro gidansu Sumayya, sakamakon tana da damar shiga gidan sarki. To mutane suna amfani da wannan damar ne har ta kai da suna tunani akan cewa dan za a iya bashi guba a cikin madara ya sha. To sai dai bayan dan tsawaita tunani da muka yi, a ƙarshe dai muka ce ba za mu yanke muku hukuncin abin da zai faru a cikin shirin fim ɗin labari na ba, sai dai dole mu jira mu da ku baki ɗaya mu ga irin yadda cakwakiyar za ta kasance. Sannan dangane da sabuwar waƙar Naziru Sarkin Waƙa ɗin ta labari na, wata waƙa ce wacce yi ta tun da daɗewa, waƙa ce wacce ita ma ta yi matuƙar daɗi sosai, kuma ba ma iya ita kaɗai ba. Naziru Sarkin Waƙa yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke waƙe shirin fim ɗin labari na, sannan yana ɗaya daga cikin sannan da akwai wata waƙa ɗaya wacce ya yi wa shirin fim ɗin labari na, wacce har yau babu wacce ta kai ta yawan samun makallata idan ka cire waƙar Hamisu Breaker a kafar sada zumunta ta YouTube. To da wannan dai shine duka yadda lamarin shirin fim ɗin ya kasance na labari na, tare da irin cakwakiyar da take faruwa bayan ɗan Presdo bayan ɗan raba gardama ya koma gidansu na sarauta ɗin da ya karɓo shi a wajen Sumayya. Mu dai muna tunanin a wannan gabar to fa babu shakka Sumayya za ta ba wa raba gardama ɗin. To wannan kenan. Sannan duka kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta dai idan har wannan fa ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe. Mun gode sosai da zuwa shafin Amana Blogs TV. Da ba tsammani, baba